Wato duk wayewar gari mutane suna barin gidajensu su fita waje. Makasudin fitansu shine suna neman yadda za su warware matsalolinsu. Sukan je shaguna, sukan je asibitoci, sukan je gidajen wasu da dai sauransu. To idan muka zo duniyar yanar gizo, mutane kowace safe sukan tashi su kunna koyoyinsu ko laptop ɗinsu domin suna neman warware matsalolinsu. Wani a wajen shi shine ya shiga wato kafofin sada zumunci ya je kalli abin ban dariya da zai cire mar kewa. Wani kuma yana neman bayani ne akan makarantu, wani kuma akan ma'aikatu, wani kuma yana so ya saya wasu abubuwa ne a yanar gizo. To kaga yadda take a yanayin yau da kullun, wato yanayin rayuwar yau da kullun, haka ma take a ma'ana duniyar yanar gizo. Duk shagon da ka shiga ba lallai bane cewa mai shagon shi ya gina wajen ba, a'a. Wani ne ya gina wannan shagunan ko kuma ya gina gidaje sai ba wa'yansu haya. Saboda haka ita ma a duniyar yanar gizo akwai kamfanoni da muke kiransu web hosting companies, wanda da su baka wato iya ɗakuna ko kuma ce marika da za ka iya sanya ita manhajanka a ciki. Kuma yanda ake ba da hayan shaguna manya da ƙanƙanana, wanda ya danganci me da me kake so ka sanya a ciki, haka shi ma a duniyar yanar gizo su waɗanda ake kiransu web hosting companies ya danganci me kake so. Idan misali a ce kana son bedroom ɗaya ne ko kuma ciki da falo da dai sauransu, kai dai ya danganci me kake so, to yanayin abin da kake so ka yi shine yanayin abin da za su baka. Saboda haka zan nuna maka ɗaya daga cikin web hosting company da nake amfani da shi, wanda za mu sayi suna kuma za mu sayi ɗakin. To, kafin mu je mu so nake mu san da cewa idan kana buƙatan wani abu za ka tambaya menene sunan shagon. Idan za ka zo misali a ce kafofin sada zumunci, za ka ce ina so in je TikTok, in je Facebook da dai sauransu ko YouTube. To haka shi ma kazalika hayan nan da kake so ka karɓa ko kuma ka biya na website ɗin, ana so a san kwatancin menene sunan, inda in ana neman ka ɗin da a zo a samu. To shine ake kira domain name. Za mu sayi domain name sannan kuma za mu sayi wato ita hosting ɗin, ma'ana za mu biya kuɗin haya na shekara guda. Saboda haka sai mun haɗu a darasi na biye.